jama'a a yau kuna ganin yanayin yadda taro yake taro ana cin mutuncin bayan Allah daya bayan daya to ai adalci ga adalci in bai wallahi shi abin ko caki bane zabe ka ba yawai madalla wai me ke faruwa a wajen gasar shaban sharri ne gaskiya shaban sharri mun ba za mu yi gaba saboda babu jakai a nan gurin ba za ku dinga sawa wakilan ku suna duka mutane a waje kowa na iya da yaya wasu suna da mata wasu suna da yan uwa amma an samu a gaba da jakai a lafiya nan na yi talakin nan tuta da aka yi ba za mu zabi shaban mu da iya mu da yan uwan mu ka faɗa musu yawa kuma Aisha mun da ne da kai ma sai mun kashe mai shaban Allah Aisha Aisha umar Allah Aisha shaban sharra dan karaman sauro ka da umar giwa kala madan